har yau ba mu ga tamkar ka ba, jagoran kwarai a adali. Alfaharin mutum maciwa zaki san fan muna nan da kai. Alfaharin mutum maciwa zaki san fan muna nan da kai. Muna nan da kai, wallahi muna nan da kai. Mu dai ba mu ga tamkar ka ba, sun yi amma ba kalar ina shi ba, mulki na su ba kalar ina shi ba, ba su yi komai irin naka ba. Dan haka kai ka zanja gaba ko ba a so muna nan da kai, ko ba a so muna nan da kai. Alhaji Shehu Usman aka Samfan muje da gaba, ka kawo yawanci gaba, al'umma sun bar fargaba. Kai da zuwanka an tabbata wallahi ana ci gaba, wanda ya ce bai san haka ba to annabi ma ba zai gan shi ba. Ai annabi ma ba zai gan shi ba. Takawa lafiya.